الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نتكلم بإذن الله تعالى عن الصلاة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أكرتم من التافين الدروس المهمة لعامة الأمة ينزكما زامي بياني أكن صلى. نتكلم عن شروط الصلاة. الصلاة لابد لها من شروط تأتي قبل الدخول في الصلاة. زامو فارة تتونا أكن شروط دان صلى. سبو دي صلى تنا دي شروط دان دول سيمو تنياييسو كابين يزو وسلى. نعم. الشرط الأول من شروط الصلاة إسلام، فلا تصح الصلاة من كافر، من منافق نفاق اعتقادي، ممن يسب الرب، ممن يسجد للصنم. شرط إينا فركو شيني واند زي صلى يزو مسلمي إمو تمينا سو صلى ستزم تها إنغانتا تو صلى باتا إنغانتا سي إم مسلمين ييتا دون حكا إدندا كافري زي صلى كوكما منافقي كوكما مزاجن الله كوكما مزاجن منزم الله صلى الله عليه وسلم إندا زي صلى صلى متكر أوبا. نعم. الثاني العقل شر... فلا تصح الصلاة من المجنون. نعم. وكذلك السكران شر إينا بيشيني ما يصلى يزو ما يحنكلي إدن ما هو كتشي يصلى كوكما ودكي تكيم ما يي idan yayi sallah to sallarsa bata zama ingantacciya ba. Na'am. Wala bud min fi shurut as-salah min at-tamyiz ay at-tafriq bayna al-ashya' lal-bulugh wa yakhti kathir mimman yutarjim yaqul an at-tamyiz huwa al-bulugh la at-tamyiz huwa at-tafriq bayna al-ashya' ya'ni yafham as-su'al yafham al-ijaba ya'rif anna hadha ma' wa hadha nar. Shar'i na uku daga cikin sharuɗan sallah shine wanda zai yi sallan gabanin sallarsa ta zama ta inganta dole ya zama yana iya bambancewa tsakanin ruwa da wuta. Ba a ce balaga ba, wasu suna yin kuskure masu tarjama su ce a'a sharadin ingancin sallah sai in baligi ne ya yi ta, a'a koda bai balaga ba indai ya kai ya bambance tsakanin ruwa da wuta mai kyau mummuna ya bambance tambaya da za a masa idan ya zama ya kai wannan matakin yaro to in yi sallah ta inganta. Idan hal tasih salat as-saghir anan sai mu yi tambaya shin in karamin yaro ya salla ta inganta. Idan kan yumayyiz yufarriq bayna al-ashya fa salatu sahih la yumayyiz fa salatu batil. Idan ya kasance yana bambancewa tsakanin abubuwa to sallarsa ta inganta, amma in karamin yaro ne da baya bambance magana in an masa to sallarsa bata inganta ba. Na'am. Kadhalik an-niyya wa an-niyya mahallaha al-qalb wa at-talaffuz biha bid'a. Shar'i na hudu shine yin niyya. Niyya kuma mahallinta shine zuciya. Furtata da baki mutum ya ce na yi niyyar sallah kaza wannan kuma bid'a ne ba a samu magabata suna yi ba. Wala bud min raf' al-hadath al-akbar wal-asghar. Na biyar daga cikin sharuɗa dole mai yin sallah gabanin sallarsa ta inganta sai ya ɗauki hadasi. Hadasin kuma kashi biyu ne, akwai babban hadasi akwai ƙaramin hadasi. Al-hadath al-akbar yartafi' bil-iqtisal wal-asghar yartafi' bil-wudu. Shi babban hadasi ba a iya ɗauke shi daga jiki sai in an yi wanka, shi kuma ƙaramin hadasi idan an yi alwala yana kawuwa. Wala bud min izalati an-najasa an thalathati ashya' an al-badan wath-thawb wal-makan alladhi yusalli fi. Shar'i na shida dole sai an gusar da najasa daga wurare uku. Mai sallah in yana so sallarsa ta inganta sai ya gusar da najasa a jikinsa, sai ya gusar da najasa daga tufansa, sai ya gusar da najasa daga wurin da zai yi sallah a wajen. Wala bud min istiqbal al-qibla istiqbal al-ka'ba istiqbal makkah fi al-fariidha wa fi an-nafila illa anna an-nafila fi as-safar يصح أن يصلي حيث توجهت به الدابة أو الراحلة أو القطار أو السيارة أو الطائرة. شرعينا بقي نصلى شيني بسكنتن الكبلة دولني ما يصلى إن يناسو صلى ستا إنغانتا سيا بسكنتي الكبلة صلى نن صلى شي تنافلة كو صلى فريلا دولي سي أن بسكنتي الكبلة سيدي صلى النافلة أن سامو إدم ما تفي ينا حالي نتفيا أحالي نتفيا واتو زي إيا كوتي والكبلة sau'un tafiyar nasan nan yana yi ne akan raƙumi ko kuma yana yi ne akan jaki ko doki ko yana yi ne akan jirgin sama ko jirgin ƙasa sai ya zama zai yi sallah ta yadda tafiyar tasa ta fuskanta, wannan in yi sallah haka ta inganta. Labud min dukhul al-waqt fa la sah an yusalli qabla al-waqt wa la yajuz lahu an yata'ammad ikhraj as-salah an waqtiha. Sharadi na takwas na sallah shine sallah ba za ta inganta ba sai in lokacin ta ya shiga. Idan mutum ya yi sallah da gangan gabanin shigar lokacinta, ya san lokacin bai shiga ba sai ya yi sallah to sallar nan bata inganta ba. Na'am. Wala bud min satr al-awra akhd kamil az-zina fi as-salah. Babu makawa kuma a matsayin sharadi na tara na karshe dole sai mutum ya rufe al-auransa wato ya yi adonsa a lokacin da zai je ya yi sallah.
المرأة الحرة البالغة تستر جميع البدن إلا وجهها وعند الأجانب تغطي حتى الوجه ita mace a lokacin sallah za ta rufe dukkan jikinta mace wadda take ya wadda take balagaggiya idan ta zo yin sallah to wannan dole ne ta rufe dukkan jikinta sai dai fiskanta in ta bar fiskanta ba ta rufe ba sallan ta yayi sai dai kuma in ba a sallah take ba in ta fiskanci mutane waɗanda ba muharramanta ba to nan dole ta rufe har fiskan nata na'am amma rajul yastur min as-surra ila ar-rukba na'am shi kuma namiji dangane da batun rufe al'auransa a sallah muka ce zai rufe ne daga wato cibiyansa har zuwa guyoyinsa wannan shine wajibi ma'a istihbab satr al'atiqain wa akhd kamil az-zina fi as-salah haka kuma mustahabbi ne a cikin sallansa a ce gabanin yazo sallah din ya rufe kafadunsa hadi da inda muka ambata na cibiya da kuma ya mai adonsa saboda zai je ganawa da ubangijinsa na'am wallahu a'lam to anan zamu tsaya kan darasin sharuɗin sallah Allah ne masani